Kai dan sanda, duba agogonka. Idan har za ka kasance ana daidai wannan lokaci a cikin gidan Opera House, Sydney, Australia, a bisa 33.8, fadi 151.2, jiya ne yanke wannan hukuncin. Yanzu ka gane haka? Izzar kudi yake gaya ma. Tara kudi na ba na matsuwa ba ne. Na ƙara jin isa ne. Bari yi maka wani lissafi. Idan dai har kishin ka shine aikin da za a dinga biyan ka wata 60,000 a ƙarshen wata, to ni kuma ribanya kudi na ribin ribi shine kishi na. Masu hannun jari a kamfani na mutum miliyan 6,400 ne. Ma'aikatan kamfani na mutum 12,300 ne. Nahiyoyin duniya 7 nake zagayawa. Ni ke kawo kashi 7 bisa 100 na tattalin arzikin kasar India. Kai kuma a kwana 7 kai kokarin ruguza min harkallata. Laifin me na aikata? Shara ce da debo na zuba a matattarar sharar ku ba kan tituna kuke zuba sharar taku ba? Kowane bango a gari ku tsare? Ku da gaba ne kasar ku bola ce? Ni wannan kasar san ba ta gabana. Me kake kokarin cewa? Batu ne na madaukan da ka tare. Lalle ka sake su daga gaba, ka koma ofishin ka shafanka. Daga nan fa ka sa hannu ka rufe kundin redi. Kana so in rufe kundin redi ba? Kwarai zan rufe kuwa. Waye fita waje. Jiya nan ne ka nemi gani na a ofishinka. Ni kuma tun ranar da na haɗu da kai na yanke cewar sai ka zo nan. Shi yasa ban buɗe waɗannan maɗaukan ba sai a yau ɗin nan. Samun kuɗi shine kishinka ba, saboda haka sai kai ta mayan kuɗi ai ka nemo wani wajen kalanjare. Ka iya bakinka. Ni dan ƙasar Australia ne. Idan kai da kake aiki a ƙasa mai cike da dabbobi irin su goya cike da karnukan daji kana da zarra haka, ina ga wanda yake ƙasa cike da zakuna. Ya kake ganin jin kaina zai kasance? Kana zuba shara a rafi da koguna da ake amfani da ruwansu wajen sha da kuma ban ruwa ga gonaki, sannan baka ji komai a ranka. Yara 32 ƙanana saboda kai suke tafa fitukan numfashi, amma ba na dama a tare da kai. Shine haka ke nuna zakewa? Allah ya albarkace ka da wadata, hakan bai ma ba shine sai ka bince na biredin wani. A tauye maka kasar ka daidai yake da an ci zarafin mahaifiyarka. Su kansu yara yanzu madadin su jefa da bawon alewa a gefen hanya, tarawa suke a aljihuna. Daga nan duk inda suka ga kwandon shara sai su zuba a ciki. Kwandon shara a kowane sako, ban daki akan kowace hanya. Wannan rana tana zuwa mu ma za mu goga da kowace ƙasa. Ƙasar ta wace ta zama kwandon shararka? Kilomita 7,516 gaɓar ruwa, kashi 10 daga cikin cibiyoyin tsauni, faɗin kilomita 327 Sahara, faɗin kilomita 685 daji, kashi 58 bisa 100 ƙasar noma. Ƙasar mu tana da wadatar albarkatu. Yanzu kuma fushinta a wadace yake. Zan iya tube ka yanzu nan jefa ka a cikin magargama. Amma idan na yi hakan, tabbas yin hakan zai shafi ma'aikata masu hannayen jari a kamfani da kuma al'ummar ƙasa. Zan baka dama ta ƙarshe. Ka ajiye wannan mummunar haƙalar abar kunya ka sauya akalarka. Idan ba haka ba in na kama ka. Ce min anan.